tsakanin dan adam da kuɗi tsakanin dan Allah mai girma lokaci yanzu babu kudi idan ka yi ta nema ba za ka samu kudi na ka bida ba kaga dan gwari ku kai abin da Allah kana magana kuɗi kana magana kuɗi Allah kai shi tun da ba sa bakin ka ba ka tara sanu ka gani abin ne ba albarka daji a ga shanu kuna tara sanu to mi bahilla ce da ka zo ya sai shanu ya tare ka so ya sai shanu ya cika so 500 ya so balangun 200 da shi ai ya cika so don Allah ka ka kai wallahi garbati ba haka nan na ba wallahi haka nan na kai kwandasto ba mun dauki wani ba haka nan ya cika so shanu a goma so abin ga kosan rogo na 500 da shi na balangun shi ai ya cika so ka sani ani ban biya mai kai mutum wanda ko an taba ta shi da mu kan la ilaha illallah la ilaha illallah ya muna cikin mota wani da shiga mota ina kallon ta da idanuna har Allah kana ta dagala mata tsule hatta bi ka sai mu